masa aure ke ce taukin biya na zo in bayyana na san da ma ke ce babbar mace hanya ta zanabi ga ke in dangana duk na rikice na fita hayyaci so zai haukata ni in ga zama kana in na samu kome ne da ya zanaci kalma ta guda gare ki na sallama soyayya ina son ki tafi ta firisi ki saba da ni zinariya zo ki ji kalaman da suke zuciyata aki na gani ga kauna ce na biyo ki babu rago sai wanda ya kasa zahiri sai wanda ya kasa zahiri yadda na so ki zana fasalta zahiri da rashin ki gwada rashin miliyan 100 da na ga an kina ji jiki ya hau bari na biyo ki kauna ce ba jinkiri na taho wajen ki ko zan shiga haɗari inda za ki so na komai ma zai warware ki ba ni san ki na zaga cikin gari idan gashe da cewar na yi masoyiya na ja na cewa soyayya daɗi daɗi in kika banna ki zanai kawai in canza salon tafiya ta inda da faɗi in an kai baki sai in raba kuɗi za ki ga kauna sai na zo taɗi ba na ragewa komai mai daɗi akan ki na fara soyayya yarinya soyayya tunda ina son ki babu abin da nake tsoro akan ki na zangwarzo wanda yake rushe taro wanda ya bata miki rai shi za